Ina baba? Ina baba yake? Ina baba na yake? Ina baba na yake? Mai gida. Tsaya, ka saurare ni. Ana biyan ku ne saboda ku dinga gadin sa, kai ku yi protecting ɗinsa, amma kun bari ba ya ɗauke shi. Ina baba na yake? Mai gida, ba mu samani da su zo da wani ba, shi ne sun so mace mu. Kana ji me kake faɗa kuwa? Ka ji me kake faɗa wa kanka ka ji? Ban san ya za ka yi. I don't know how you're going to do it. Ka je ka nemo mun mahaifina. Ka ji abin da na gaya ma? Go and look for my father. I do not know how you're going to do it. Ka je ka nemo mahaifina. Je ka nemo mahaifina. Fahad, wallahi tallahi zan rama. Ba zan taɓa yadda ba. Muqabala.